ga sarki Fahad da sabon sauti. mana Wanga salo na gambara ne alaji. To kaga ɗaya, kaga biyu, kaga ta uku mai wuyar juyawa. mana Kai taka da dama taka da hagun rawar da yaro ba zai iya ba bai koya ba. wane shi Shi yaro rawa ya koya bai koyi rausaya ba. Kuma wane rago da rigar saki. ƙarya ne A da muna kira ku zo mi maja. da kenan Wancan lokacin muna 'yan yara. yanzu fa Yanzu ko ba ku muna buga sauti. mana Har wasu masu ji mu si mana liki. alhamdulillah In dai za mu doka sai an taka. dole ne Motar tseren mu kuke so ku biyo ta. Lallai za ku kwana bakin hanya. a wahalce Ka san ɗaukaka ilahu yake yi. mun sani Menene naka kake mana kage. na banza Kun rike hannuwa kuna so mu gaza. In mun faɗi ba ku san taya mu. ha Ku dai burin ku a ce mun kasa. kaji fa Yanzu gashi rabbana ya nuna mu. Sai kallo suke kuna zara ido kamar barayin kaji. Eho, an ce rashin jini rashin tsagawa. na sani Shin ka san ina na zo asali na? mana Katsina ta dubba ɗakin kara. Mu kunya gare mu tsoro babu. wallahi Ga birni tudu garin ɗan marina. ha Mun iya yin faɗa mu zage mutane. tattas ma kuwa In an zo sigari mun cirtuta. wajen tabawa Mu san babu babu ɗaukar raini. Har mu za a wata yi na mugunta. Ka cika nan garin ta samu a sakin cikin ba Yo a arewa har akwai wani shege. wallahi babu In dai ga mu babu sauran shege ka je ka ce mun shirya su zo da kayan yaki. za mu iya da su In kai gardama ka zo mu gwada ka. Mu mun sha tabara gala haula. Kuma mun sha rigakafin alatsi ne. To ba dai mutum ba sai dai Allahu wallazi rahmanu. shi kadai Komai rabbana ya tsara to dan adam kawai sai kallo. mana Wai an ce akwai mawakan Hausa. a ina Zauna gefe sai ku daina bulayi. Kai sillan kara ka koma gefe. a nan gurin Dan lokaci yayi ku tayi sallah. Mu ba ma wasa da kiran Allah. Kun san motar tamu akwai birki. Har wani takama kake da sarauta. To ko dan gimbiya kake ja gefe. Dan kun san Katsina akwai mu da kara. To waka kuke bida kun samu. a nan gurin Dan ni ke da sabudu kuma ni ke da ke gudu gagara gasa ba kamar ka a Hausa. Allah ji kanka da mamman shata. Bar mani coge na sahun layin shi. legend Mai asharalla ya buga sun watse. wallahi ba sauran shege Ka iya shagube kake ta habaici. dan wahala Aiki ya ganka kana wani huci. Mu dai ba mu ɓata rai ko kunci. wallahi rabu fes Mu mun san kowa rabon shi yake ci. wallahi Sannan ba mu ja da ikon Allah. shi kadai ke yi In ya baka za mu yi maka har murna. ma mu taba To ma wanda ya ce a yanzu baya son mu. an zo wajen Na ja da baya na ja danko a tagiyar tsohonsa. Mana wanda ya ce a yanzu baya son mu. Na ɗauko dala da gauran dutse. Na bi ta Gombe na haɗo da kunamu. can garin gombe ba Can na tsaya Sokoto birnin Shehu. Na tattaro dukan itacen na ƙira. masu kira itace Na bi ta Bauchi na haɗo allurai. da tattara alluran Na bacci. tsoma cikin ruwan tattasai. wayyo Allah Na kwaɓa cikin jinin aladen nan. Na leƙa a hakuri na tura cikin zanin babarsa. To wanda ya ce a yanzu baya son mu. kaji fa Sai da uban shi ya yi dukun ajiya ƙasan gadon babar shi. shan kasan gadon ba Dai tamin irin na harbin danko. Na tattaro dukan beraye na Kano. Dai maja da duk kudajen Legas. duka kudajen Legas Na har hada da duk tiran mai kifi. Na sa aka yi dakan diram ɗin yaji. Na je Kano na hau motar gwale. can wata Sai da na ja da baya na taho da gudu. Na kyale ku yanzu sai wata rana. wallahi kun ci sa'a Darajar Usman ata baban Ihsan. Ku zauna gefe sai ku daina bulayi. Kai sillan kara ka koma gefe. Allah ji kuma gefe da Allah Dan lokaci yayi ku tayi sallah. san mu muna sallah Mu ba ma wasa da kiran Allah. san Kun san motar tamu akwai birki. kwarai Har wani takama kake da sarauta. ƙarya ne To ko ɗan gimbiya kake ja gefe. wallahi ka koma gefe Don kun san Katsina akwai mu da kara. Dan
waka 100 na ce zan tsara akan ku 'yan bala ja'u. Mana